faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Ba a haife ka ba baka haifa babun bauta, baka da kowa ko ina baka da mata. Duk sanda na ambace ka kana ambata ta, duk sanda na ce ka ban kana ban bake ta. Ka ɗau babana kuma ka ɗau babata, rahmar ka nake biɗa a yi musu khairi ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Da tsira da aminci gun manzan Allah, da alihi da sahabbai wanda muke kalla, da auliya waɗanda agunka suke shela, kullum aikinsa ambatan ka ibadalla. A riƙe shabi shi shehu tijjani farilla, gausu zamani kin shi babban haɗari ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Babu fituhi ƙofar da ba ta kullewa, duk wanda ya zo gare ta baya komawa. Tuntuni malam Husainu kunai kamawa, malam Barhama igiya ce mara yankewa. Ku aga zaman kar da ku bar ni na zamewa, ku ne gata gare ni tuntuni na zane. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Riko da Barhama in yi su babbar nasara ce, tunda na gane haka zuciyata ta dimauce. Soyayyar shehu ce ta sabon bambance, rana da wata da safiya har da maraice. Wani sa'in sai ku ganni tamkar zautacce, ba zaucewa bace abun wani sirri ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Labbaikum shehu mai shari'a da haƙiƙa, gausula a ga wasu hankali ka wuce hauka. Bayi bauta suke da gaske da himmarka, tun da ka bayyana kauni muke ta muradinka. Tun batsa da cikawa ya rike kafarka, masanin Allah Barhama jirgin tsira ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Sitira ta shehu ce ba zai wuna tuɓe ba, daga taɓa shehu gara ka da kani da kan gumba. Duk wanda ja da shehu ba zai ga da kyau ba, duk wanda ya aibata shi ba zan kyale ba. Bakina akan shehu ba zan kulle ba, na ji na gani ɗin ni ɗan faira ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Habin makakin ka sau da kafa baka juya ba, ya zama dole a bi ka a ba isa haka babba. Soyayyar annabi ba duk wani bawa ba, yaban ma'aiki kamar ka ba a taɓa samu ba. Muna da kai ko kaɗan ba za mu ji kunya ba, direct aljanna za mu je tabbas haka ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Bari in ƙara faɗa muku ni ɗan faira ne, komai ma za ku ce za ku bari ne. Babana babata duka yan faira ne, ‘ya'yana godiya nake yan faira ne. Abokanai na da yawa duka yan faira ne, duk wani ɗan faira a guri na buroda ne. Faɗi ƙara karkarage mu yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Wai menene laifin yan fairan nan ne, la ilaha illallahun da suke yi ne, ko istighfari da salatin manzan ne. Wanne ne ba kwaso su ko aikin ne, biyayyar iyaye ba a fi su ba hakun ne. Girmama manya a
gunsu ɗan ƙaramin abu ne. Faɗi ƙara karkarage mu 'yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Madogara ta barhama kai ne sirrilla, kai ka koyar da mu girmama alƙibla. Komai nuna ka ne rike ni ga akala, duk inda ka so a ganni za a gane balla. Mun gode shehu godiya ba ta ƙare ba, Abdullahi jami'ar begen gausi ne. Faɗi karkarage mu 'yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Faɗi karkarage mu 'yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne. Faɗi karkarage mu 'yan faira ne, komai za ku faɗa alkhairi ne.